Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yasir Sani Abdullahi ke farin cikin sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shiri na rahotanni na musamman da kan zuwar maka daga shafin jaridar Inda Ranka mai taken labaran gaskiya. A yau rahoton namu zai yi duba ne kan kalaman da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bukata na tsarin karɓa tsakanin shiyoyi shida da ake da su a Najeriya. Amma sai dai masana harkokin siyasa irin su Farfesa Kamilu Sani Fage na Jami'ar Bayar da ke jihar Kano na ganin gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya na tsarin karɓa da Atiku Abubakar ya bukata a yi bukatar sa ce kawai irin ta siyasa ba wai ci gaban 'yan Najeriya ko kuma ci gaban dimokuraɗiyya ba. To a siyasance wannan dai abin da yake nuna kawai bukatu ne na 'yan siyasa ba wai da zummar don a gyara tsarin demokaradiyya ba ko kuma don a kyautata wa jama'a ko don ƙasa. Su 'yan siyasa mu suna ganin kamar demokaradiyya tasu ce ba ta 'yan ƙasa ba. Don haka duk wani ƙurace-ƙurace da dokoki kawai suna dubawa ne yadda su za su ci gajiyar al'amarin. To in ka kalle shi kawai bukatar su ce ta 'yan siyasa amma tsari ne wanda yake da hatsarin gaske. Atiku Abubakar wanda shine yi wa babbar jam'iyyar adawa ta ƙasa PDP takarar shugabancin ƙasa a zaben da ya gabata ya kuma buƙaci a gyaran ta yadda zai zama tenuwa ɗaya mai ɗauke da shekaru 6 kawai shugaban ƙasa yake da damar yi maimakon tenuwa 2 mai ɗauke da shekaru 8. A cewarsa hakan zai ƙara inganta sauyi a sha'anin dimokuraɗiyya da aka kwashe sama da shekaru 25 ana bin tafarki a faɗin kasar. Haka zalika farfesa ya ce ko da ɗan takara ya dace to hakan zai sa ba zai zama shugaban ƙasa ba har sai lokacin da aka gindaya masa yayi. Sannan abu na biyu kuma abu ne wanda ya ci karo ma da tsarin demokaradiyya. A demokaradiyya 'yan ƙasa su za su yanke hukunci waye suke ga ya cancanta ya zaɓe su ko daga ina in dai sun ga shi ya fi da suke so ya yi za su zaɓe shi. Sannan abu na uku kuma yin hakan zai sa wato misali ko da a wasu jihohi da wasu shiyoyi akwai 'yan takara masu kyau idan ba lokacinsu ba ne to jihar da take da kuma bangaren da yake da wannan ko bara gurbi ne da shi za a zaɓa. Da haka an ka kalle shi za ka ga karara san rai ne kawai na 'yan siyasa ya sa suke ba da wannan. Kamar yadda na ce ma a demokuraɗiyya mutane ne suke da wuka su suke da nama su ya kamata su ce ga abin da za su yi ga wanda suke so a mulka ba wasu kawai su zauna tsama musu wani tsari ba wanda kawai buyar bukatar su 'yan siyasa ne. Idan ba manta ba, majalisun Najeriya sun fara zama don yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar na 1999 gyaran fuska wanda zai shafi gwamnatin karɓa da cin gashin kan ƙananan hukumomi da ƙirƙirar wasu sabbin jihohi da komawa tsarin gwamnatin shiya da dai sauransu. To masu saurari iyakacin rahoton kenan, amma za ku iya bibiyan mu a www.indaranka.com ko kuma a shafukanmu na Twitter, Facebook da kuma Instagram duka a Inda Ranka ko kuma a YouTube mai suna Inda Ranka TV.